ci gaban kawo hujjojin da yake gaskata cewa shaiɗanun aljanu suna shiga jikin ɗan adam. Wannan jawabi na ciro muku ne daga cikin littafin likitan kaina wallafar babban malamina Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, wanda ni mai bincike Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa. Ƙarin hujja game da shaitanun aljanu yadda suke cutar da ɗan adam ta hanyar sanya musu ciwo ko wasi a cikin sallah. Allah ya sauke. An samu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da wata gona. Ya je duba gonar sai ya tarar da wani shaitanin aljani ya zo cikin gonar zai satar amfanin gonar. Sai wannan sahabi ya kama hannun aljanin ya rike shi gamgam. Sai wannan shaitanin aljanin yayyayi ya kwace ya kasa. Sai ya ce wa sahabin, na rantse da Allah tun da nake ban taɓa jin kamu da matsewa irin wannan kamun naka ba. Ko aljani ɗan uwana in ya kama ni ina iya kwacewa, amma kuma kai ga ka ɗan adam ka riƙe ni na kasa kwacewa. Sai wannan shefanin aljani ya fara ihu yana kururuwa yana roƙon wannan sahabi ya sake shi. Sai sahabin nan ya ce, ba zan sake ka ba sai na kai ka wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aljanin nan ya ce, don girman Allah ka sake ni, in ka sake ni zan baka wani sirrin da in ka riƙe in ka haɗu da kowane irin shefanin aljani to ka fi ƙarfinsa. Sai aljanin ya ce, ka lizimci karanta ayatul kursiyu. Da sahabin ya ji haka sai ya saki aljanin, sai ya koma ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabin, abinda wannan aljani ya faɗa maka cewa in kana karanta ayatul kursiyu zaka fi ƙarfin kowane shefanin aljani, haka ne, amma sai dai aljanu maƙaryata ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da ƙarya. To ina ga kuma bokaye. A wata ruwayar ma ya kira su da ummul kazib, wato uwayen ƙarya. Game da wasu wasi kuma da shefanun aljanu suke sanyawa a zuciyar mutum, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin littafin siffatus salatun nabi sallallahu alaihi wasallam. An sami wani sahabi mai suna Abdurrahman bin Abul Asi ya zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika na kasance idan ina yin sallah sai in dinga jin wasu wasi a cikin zuciyata. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, akwai shefanin aljani da ake kiran shi da suna kinzabu, shi ne yake sanya maka wasu wasi cikin sallah. Sai ya ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zan kubuta daga sharrin wannan shefanin aljani mai suna kinzabu? Sai ya ce masa, da zarar ka ji kana yin wasu wasi cikin sallah to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau 3, sai ka ɗan tofa ɓangaren ka na hagu, tofin ba mai ƙarfi ba, sai ka ci gaba da sallah. Abdurrahman bin Abul Asi ya ce, da na je na yi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, tun daga ranar ban ƙara jin wasu wasi in ina sallah ko kuma wani nau'i na ibada. Ya ce tun daga nan ya warke. Allahu akbar, annabi likitan likitoci daga cibiyar ba da magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa.